abokina kaga yarinyar ta haɗa gayu biyu ta cuce mu. Ni na ganta da farko sai na tsara ta burge ni ta karɓin soyayya. Ta ce mun ban zai ka burge ni za mu yi aure, sai ta karɓi wayata ta ga hotonka. Ta ce wannan wane ne kai kwanzai, sai na faɗa mata abokina kenan mai gasta. Ko kin san shi ne yan mata? Ta ce a'a ban san shi ba. Ashe ƙarya ne yarinyar ta kace a can baya na kofata sai ta amince. Ta ji yar banza abokina ka kama ta, hukunci sai ka yi abokina. Kwanzai ne tare da mai gasta, kwanzai ne tare da mai gasta. Lamarin soyayya dole sai mun duba. Ita yarinyar da ta so ne, ta cuce ne, ta yaudare ne. Da na gano ta sauya hanya, barauniya ce kuma kira ce. Mun gano ta kwanzai ai mun gane ne, mun duba kuma mun gano ta. Lamarin soyayya kwanzai sai mun duba. Wasu 'yan matan sai sun gane kana da ɗan abu a hannu sai su bi ka. Ai 'yan matan akwai na kirki akwai na banza sai ka duba. Akwai na bin titi duka sai ka duba. 'Yan mata ne akwai na kirki. Kwanzai ne tare da mai gasta, kwanzai ne tare da mai gasta, kwanzai ne da shi da mai gasta.